A'a, Fatima, ƙwarai. Na ce ba? Wannan, ka duba ka gani. Uniform na makaranta ne, daga gobe makaranta za ka tafi. Alhaji Buba ya yake, Alhaji Buba na mai malabu ne. Ya ce kowane yaro ya tafi makaranta. Shine na ce to ni kai ne yaro na, kuma daga gobe makaranta za ka tafi. Shine na ce bari in gaya ma. Yanzu ba fa daga gobe makarantar boko Ƙwarai. zani ba fa na ji daɗi. Shiga gida. Ka gaya mamanka ni ma na tafi yanzu zan je in gera katin zaɓe na. Don mu wa yanzu mai mala ya ce kai kowane ne inda mai mala bu ne ya ce shine zai tsaya shine kuma za mu zaɓa. Babu gargada ba ja baya. Wallahi 2023 bari in je karɓo katin zaɓe na. Madalla. Madalla.